siyasa wacce zamu ce kai shi Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo ya zauna a wurin sa gida tarihin kwami abinda Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo ya mana babu wani shugaba da ya taba zuwa ya mana shi a garin kwami a dalilin Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo wacce makin shugaban kasa na majisambo wanda bamu taba tunani za a tarihi wani mataimakin shugaban kasa zai zo kwami ba sai a dalilin Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo muna yara kanana zamu tafi harjar kwami da da bokiti a kanmu ko garwa ko tukunyan ibar ruwa mu je mu debo ruwa daga jar kwami mu kawo kwami zamu sayi ruwa drum ɗaya naira 500 amma dalilin Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo mun wannan duk ya zama mana tarihi domin shi ya kama da ruwa a kwami so mu ko Ibrahim Hassan Dankwambo zo kwami ko kare zo kwami kafin a kwami ga ya kwantar da hankalinsa ya ci zabe eto mu anan garin kwami idan Allah ya sa ya ci shine ya domin ya jawo mana main pipe ne na ruwa ya ƙara inganta mana shi ya mana wayarin zuwa cikin gari na farko na biyu muna da makaranti guda biyu akwai muna da vocational muna da kuma community secondary school muna so ya ƙara inganta mana su anan garin kwami kwanan nan community sun hada kudi suna tonon bohol da yaji labari bai kasa guyo ba sai aiko da gudunmuwan sa na naira miliyan so Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo har abada mai kaunar kwami ne so mu ba mu da haufi ba mu da wani senator mu sai shi dai da saya da yayi fara maka saya ji zaben sa gwada yayi da ruwan zanyi har gobe muna abidi bi